أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم ina fata an yi sallah lafiya takabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal idul mubarak ina ma kowa fatan alkhairi da wannan sallah da aka yi mai albarka to a bisa munasaban sallah muna cikin ayyamu akali wa shurbin wa zikirillah wato ranaku ne na ci da sha da kuma ambatan Allah. To karkashin wannan munasaba ne nake son dan jawo hankalinmu saboda wasu ababe da za su iya zama mana damuwa, kamar yadda ake cewa la faqara shaddu min al-jahl, babu talaucin da yafi rashin sani. To a bisa rashin sani mutane da yawa suna cutar da kansu. Na zo ina jiran bawon Allah ne a wata mu'assasa ka nace to bari amfani da daman nan kafin ya zo in dan tun shekaran jiya na so in yi wannan bidiyo dan Allah bai kaddara ba. Alhamdulillah lokaci ne da ake cin nama, ake ta shan ababe da sauransu haka. To yana da kyau ana sara a ringa duban bakin gatari. Zan yi bayani ne akan ababen da muke ci lokacin sallah da wasu lokutan ma daban, da kuma irin darar da za su iya wato cutarwa da za su iya ma jiki. Alhamdulillahi daga cikin abin da ake ci akwai nama da kitse, to wanda yake a turance za a iya ce mishi cholesterol. Wato cholesterol din nan akwai good cholesterol, akwai bad cholesterol. Akwai cholesterol mai kyau, akwai kuma cholesterol din da ba shi da kyau. Mai kyan shine wanda yake ma jiki amfani, mara kyan kuma wanda bai ma jiki amfani. Kuma idan abin da aka samu ziyadan sa yawa yana haifar da cuta a jikin mutum. To a guji cin kitse, kakide yana da hatsari. Misali shi idan kitse yawa a jikin mutum yana haifar da cututtuka mabambanta. Daga ciki yana bi ya toshe kafafe wato na gudanan jini, veins da arteries. Misali zai shiga ya clotting, a samu a yi datti. Kamar misali gwata ne na jiki na gidajenmu, idan leda da yawa suka fada me yake haifarwa? Sai ya haifar da tucewar ruwa ba zai gudana yadda ya kamata ba. To haka jininka yake kasancewa a cikin wannan yanayi idan bai gudana. Shi jini asali wato idan mutum ya ci abinci ya samu narkewa, aka kai shi wato ƙananan hanji, sai a ɗiba abin da jikin yake bukata, sai a tura ma hanta ta markaɗe shi ta markaɗe shi ya zama jini, sai a tura ma zuciya ta tura ma huhu ya dawo da zuciya, a sa oxygen sai a yaɗa shi, a aika shi a jikin mutum. To idan ya kasance wato kana yawan amfani da kitse, sinadaran da jikinka ke bukata ba zai samu isa inda ya kamata ba, sabida wato asalin hanyoyin da ake bi a isar da sakon an samu toshewa. Daga cikin illan kitse kenan. Sannan kuma wannan toshewan yana haifar da wani ciwo da ake ce ma atherosclerosis, wato shrinking ko hardening, tasallub, wato toshewa da daskarewa na kafafe na jijiyoyin jini. Irin wannan ciwon ne mutum ya ringa jin yawan raɗaɗi a cikin tsoka, a ƙafa, baya, kuma yana haifar da ciwon kai. Daga cikin illan yin amfani da kitse, excess yawa, wato yana haifar da ciwon kai. Sannan kuma yana haifar da gallstone, wato gallbladder mirror kenan, maɗaciya. Ita take sa sinadarin bile wanda zuciya take secreting, take samar mata, take kuma aika shi zuwa wato ciki saboda narkewan abinci. To za a iya samun toshewan kafan da za ta iya aikawa da wannan sakon sakamakon kitse. Kitse yana da illa ga wato hanta. Ana iya samun fatty liver, zai iya affecting din ma zuciya. Sannan kuma za a iya samun kidney stone. Wannan shine mummunan illa da excess wato cholesterol, kitse yake yi a jikin mutum. Saboda haka sai a kiyaye, a ci nama sosai amma a kiyaye cin kitse.
ba wai cin shi bai da kyau bane, amma yawan cin shi, wani ko ya fi ma son nama mai kitse, to akwai hadari wannan da na lissafo zai iya samun mutum. So karkashin haka yanzu to menene mafita? Dai nama ba za a daina ci ba, kitsan ma dai ana dan tabawa. To sai a samu na'ana'a, a sami citta, a samu tafarnuwa, a samu kanumfari da masoro da lemun tsami, sai a yi shayinsu, sai a sami kal tufa, apple cider vinegar, sai wato misali wannan haɗin da nake faɗi yawa da cinnamon ma ya kamata a ce ana shan shi lokaci bayan lokaci, maybe a cikin wata 3 a samu kwanaki, ko wata ana ɗan sha, ko wata 4 misali, saboda yana cleansing, yana buɗe kafafen jini a jikin mutum, kuma yana narkar da kitse. Idan aka samu ruwa, in aka samu koda na naira 100 ne misali, lemun tsamin kamar guda 5 zuwa 10 haka, sai a samu ruwa lita 6, sai a tafasa shi ya dawo lita 4. Idan ya dawo lita 4 sai a sa kal tufa din, zai hana shi lalacewa, sannan kuma zai taimaka wajen narka kitse da wasu ababe da ya amfani da yawa a jikin mutum. So idan mutum yana da zuma, ina da matsala na ciwon ulcer, to sai ya ringa sa zuma cokali 2 in zai sha. Shi haɗin idan aka samu kamar murfin karamin 4 liters din nan jarka kamar guda 2, sai a sa an za a shayi ko kuma a koko. To idan mutum yana da ulcer zai iya sa zuma ne a maimakon wato shi kal tufa haɗin, amma a sa kal tufa ɗin yana taimakawa. Wannan haɗin na farko antibacterial ne, antiviral ne, sannan kuma yana taimaka ma digestion, wato narkewan abinci, yana taimaka ma jihazin dauran, wato circulatory system, sannan kuma yana narkar da kitse, yana cleansing, yana detoxifying din jikin mutum din, sannan in Allah yadda yana wanke hanta, yana wanke koda, yana wanke zuciya. Duk wanda yake amfani da irin wannan, in Allah ya yarda, manya-manyan cutuka ba za su kama shi ba da izinin Allah. So ina muku yawato, idan mutum yana da ulcer sai ringa sa zuma. Allah samu na yi a sa'a. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Domin neman ƙarin bayani za a kira na a wannan wayan 08034599766, ko kuma a yi min WhatsApp kai tsaye. Domin samun wasu videos ɗin da muke yi, za a iya zuwa Sautu Sakina Holistic Healing a YouTube don a sami ƙarin videos ɗin da muke yi. Assalamu alaikum.